Masu sauraro barkanku da wannan lokacin, sannunku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport House News. Inda za ku cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ta sallama wa Borussia Dortmund ɗan wasan tsakiyar ta ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekara 33 Pascal Gross akan kuɗi da ya kai euro miliyan 5.9. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuma na tattaunawa da Napoli don sallama mata ɗan wasan gabanta kuma ɗan ƙasar Belgium mai shekara 31 Lukaku. Yayin da ake sa ran dan wasan gaban Najeriya mai taka leda a Napoli Victor Osimhen zai koma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a matsayin aro. Chelsea da Aston Villa sun shiga zawarcin dan wasan Beier mai shekara 21 kuma dan asalin kasar Jamus Maximilian Beier a cewar Sky Sport Germany. Da alama an samu baraka a yunkurin Mando na daukar mai tsaron ragar Nottingham Forest kuma dan kasar Costa Rica Kilo Naves bayan bangarorin biyu sun gaza cimma matsaya a wajen tattaunawa a cewar Fabrizio Romano. West Ham na shirin janyewa daga zawarcin dan wasan gefen Leeds United mai shekara 22 Bill a cewar Talk Sport. Aston Villa na zawarcin dan wasan gaban Faransa mai shekara 27 da mai taka leda a Crystal Palace Jean-Philippe Mateta a cewar Express. Everton na nazarin shiga zawarcin dan wasan Ingila mai taka leda a AS Roma Tammy Abraham a cewar Sport Italian. Manchester United na tattaunawa da dan wasan tsakiyar Faransa mai shekara 29 Andrea Rabiot bayan kwantiraginsa da Juventus ya kare a bana. Liverpool na shirin ɗauko dan wasan tsakiya kafin a rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa a ƙarshen watan Agusta. Duka daga nan ne ƙarshen labaran wasannin namu ne yau, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya shu.